Assalamu alaikum rahmatullahi. Kai mutane, da Allah mutanen tawa ku yi hankuri kar ku tadda muna hankali. Ku yi hankuri. Wallahi dan buruwa Bahaushe bai jimirin kibiya ga zuciya. Kun tabbatar da haka nan, ku yi hankuri. Wannan soja da ba ku shawara na wai hadda taba mai kukai. Ku yi hankali. Wannan gurgon shawara na ya ba ku. In yayi mai zahi suna na kacella dan dogon duki ne ya zo ya kama ni ya kai ni gaba ga General Chani in faɗi bisa ga gaskiya na lalle in ga nan ta'adda a kashe wanda mai kashin ka baka bare shi amma kaga dukiya cikin gona ka ce ka kama mai su ka kashe to shi ma mai gonan sai an kashe shi babu mai kashe ma ka bar shi a'a banna ce kakin ma wanga abu ya faru tun ga kakinnin mu ɓanna tsakani makiyayi da mai gona ana yin su kuma haraka bai rikici haka ba duka wannan rikici da kun an kaka yanzu ƙoshi ne kun kai wallahi ƙoshi na kun kai ƙoshi ne kun kai kun ci wake kun ci ismil kun ci abincin turawa kun ci na larabawa kun yi kiba kun yi wuya kun cika zinari ya koma kamar ruwa hadda bori kukai hadda borin ƙarya kukai na dawa ka fahimta to yanzu lokacin da kuke da yunwa mutum sai a soka mai hannu cikin baki bai cizo to yanzu dada an ƙoshi dama an ce da an ƙoshi sa a dadda matsala to haka ya zo da Najeriya da ta ƙoshi ana waƙi da kuɗi ana harkoki an ka kama zuwa ana iske ana yankewa dan kinnafi sun ka shiga haraka duka ta dabirce yanzu har suna ɗaukowa mutanen Benin su kawo cikin Niger cikin Najeriya abi ruga ana kashewa to ku ko kuna son ku kawo ma Niger haka nan ko to ku bari ka shedi mu yi muku gargadi mun yi muku gargadi ta musamman ka ku ɗauka wannan shawara ta soji mun iya halbe kibiya wallahi wannan shawara gurgon shawara ce fa wallahi gurgon shawara ce fa to kai ko Chani kana ji abinda sojoji ka ga faɗi kenan yanzu in an ce haka kenan kowa ya ɗauki wuta ya koma ya gadi kan shi ko ya yi milkin kai ne kenan to wallahi ai hankali Niger ba mu so abin da kawo ma Niger matsala kuma mu ɗiyan Niger ne cikakkin ɗiyan Niger Chani Abdurrahman inda an ka aihe ka nan na muka biyan lonho nan muka biya jangalinmu a bala filinge nan na kake mu ma nan muke kenan ba a gwada muna Niger kakku ɗauke muna dabbobi kakku ɗauka mu kaman tsuntsaye ba tsuntsaye bane yalla ma mun hi kuma daraja ga Niger tunda mu mun ka san gabas yamma kudu ko ina cikin Niger sako lungu kuma ku tabbatar da radda an kai haka wallahi Hausawa kun faɗi tunda ku ga kawo haƙi mu saya mu sha mu kawo muku dabbobi ku saya ku tai ku ci wallahi da radda mun ka bar ku da jajayen mutane ran ka sokku ta mutu kun ci okku wallahi da radda an ka ce jajayen mutane mun ka gobce da su wallahi ka son ku ta mutu har abada babu ita babu ita